أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوم بقى وتر ربيع آخر هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم دبوديا تدري حدود أربعين شدة وانه يدي دا غوما غواتان غوما شكرا تدبو بيو دا عشرين دا حدومي لديا تا النبي إيسى عليه السلام. Allah ubangiji yayi mana jagoranci anan duniya da lahira. Allah ya sa alqur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin qur'ani mai girma dai muna nan a cikin suratu Ali Imran aya ta 30 daidai kamar yadda malam Musa Hassan zai karanta mana. Na'am. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. يا مسلمي nan zamu tashi yau yawma tajidu kullu nafsin. Wannan aya kaman ta zo ta kokkofe abubuwan nan da Allah ya faɗa akan musulunci, cewa wanda duk wato addini musulunci a wajensa, ai addini a wajensa shine addinin musulunci. Yace wanda bai yarda da wannan ba, ya kama wani abu da ban ba musulunci ba, yace falan yuqbala, ba za a karba masa ba. To kaman yayi gargadi, ya bude kuma ya kulle da wannan aya. Don haka kowa ya sani, idan yayi addini ba da sunan musulunci da shewa shi musulmi ba, to bai da addini a wajen Allah. Sai yace to yauma gargade su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zarfu zamani maqulun fihi mansubun li fi'lin mahdhufin taqdiruhu wa dhakkirhum ya rasulullah. Annabi Muhammad zotin ka gargade su yauma yinin nan da tajidu kullu nafsin, kowace rai da ta samu ma amilat abunda ta aikata. Malam idan ta je da musuluncin da Allah ya faɗa, malam za ta samu alkhairi. Idan ta yi ba haka ba, to za ta samu sharri. Abunda ta aikata min khairin na aikin alherin nan, shi musulmi ne, addini na fusar musulunci, yayi sallah, yayi zakka, yayi aikin haji, ya kyautata wa iyayensa, ya kyautata wa makota, ya zauna lafiya, ɗan uwa musulmi ya tsaru kan addinin musulunci. To in an tare kiyama zai samu kayayyakinsa kaf muhdaran amamahu, a halarci gaba gare shi. Malam sai farin ciki, malam sai aljanna. Inji Allah tabaraka wa ta'ala, wa ma amilat, kuma ran in ta aikata min su'in, wani mummunan aiki, ta tafi da shi lahiran kuma, to za ta same shi ita ma muhdaran, a halarci a gabanta. To zaka ga tawaddu, wannan rai da ta samu irin wannan mummunan al'amari, tana buri, tana so, lau dadai, malam lokaci ya kure, in dai wannan lau ta gitta, malam abun ba zai yi wa kawai. Anna bainaha, da a ce tsakaninta, wa bainahu, da a tsakaninta da wannan mummunan da ta je da shi, a ce amadan, akwai fili ba'idan mai nisa, bainal mashariki wal magharibi. A ce shi yana can inda rana take hudowa, aikin kuma yana yamma inda take faduwa. Madan tsakaninsu akwai nisa ko babu? To haka mutumin nan yake buri, shi ne amadan ba'ida, fili bai nisa. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah fa yana muku wa'azi da kansa. Allah fa yana gargadinku, yana fadoritar da ku da zatinsa. Kaman shi da ya halice mu, yanzu bai isa ya fada mu ji ba. Kaman shi da ya halice mu, yanzu bai fada, bai kamata, bai isa ya kafa doka ku bi ba. Abin da yake fada kenan.
wallahu Allah ra'uhum mai tausasawa ne idan akwai wanda ya fita to ya dawo ya shigo ya tuba Allah mai tausasawa ne bil ibadi ga bayinsa wannan ayan ta zo ta kokofe wancan bayani da aka yi na addinin musulunci to sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wa sallama annabi kul ka gaya musu in kuntum inda gaske kuke yi tuhibbuna Allah kuna son Allah da gaske ne ba da baki ba annabi ka ce da su fattabi'uni to ku biyo ni ni annabi Muhammadu ku bi ni idan kun biyo ni yuhibbukumullah Allah zai so ashe mai son Allah ya so shi kuma ya zama shi ya tabbata yana son Allah da gaske to sai ya so annabi Muhammadu sai yayi da'a ga annabi Muhammadu malam kun ji wata martaba kunji wata martaba kaman fullan mu ne nan nan duniya kai da mutum za ku je abin nan yaje wane to ka ka tafi a ga wannan duk abin da zaka yi kafin shi malan kai da shi haka Allah yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama gashi nan duk mai so na da gaske to ya bi shi idan kun bi shi yubikumullahu Allah zai so na farko in kuna son Allah da gaske ku yi da'a ga annabi Muhammad idan kun masa da'a yuhibbukumullahu Allah kuma zai so ku ya zama kuna son Allah Allah na son ku dangantakan ku da Allah ta yi kyau amma da sharadin bin annabi Muhammad malam kun ji wani irin sharadi kai wannan hadutta Allah ya daukaka ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga nan kuma kari yace wa yaghfir lakum dhunubakum Allah zai gafarta muku laifin kaf malam annabi Muhammad ba karamin mutum ba ba karamin daraja ne da shi ba wallahu Allah gafurun mai gafara ne rahimun mai jinkai malam ku ji barta ba wanda Allah ya yi wa annabi Muhammadu a wannan sura ba mu yi nisa ba ɗan uwa musulmi sai ya ce masa qul a'i'ullaha qul a'i'ullaha war rasul imana fa in tawallaw fa inna allaha la yuhibbul kafirin yace qul ka dai gaya musu annabi Muhammadu annabi ko ya faɗa ga aya muna tana gaban mu abiullah ku fayi wa Allah da'a war rasul ku yi manzon Allah da'a fa in tawallahu annabi muhammadu idan sun jiya sun ki basu yi Allah da'a ba basu yi manzon Allah da'a ba to fa inna allah ka ce musu lalle sun kafirta tashin farko fa inna allah shi ko Allah la yuhibbul kafirin baya son kafirai malam martaban annabi Muhammad shi fa Allah yake fada idan baka bi shi baka zama kafiri wannan karamin martaba ne to ashe kenan wayannan ayoyi guda biyu yadda suka daga darajar annabi Muhammad nan ba to dole mu leƙa Qur'ani mu gano wane ne annabi Muhammad nan sallallahu alaihi wasallama dole mu lura da su mu yi tadabburi da su akwai ilimi akwai kuma wato wata mu'jiza akwai hikima da Allah ya cusa a cikin wannan halutta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama don haka dole ne mu ji to akwai wasu ayoyi da suke kulla dangantaka da wannan ɗan uwa musulmi Allah tabaraka wa ta'ala yana ce mana yahlifuna billahi lakum liyardukum imana wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'minin wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'minin Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama malam ku daya ku ji martaba da Allah ya yi wa annabi Muhammad annabi Muhammad suratul tauba kenan ko gali suratul tauba kenan ko ko ba tauba wace yawa yahlifuna billahi lakum ga sunan annabi Muhammad sun zo suna muku rantsuwa rantsuwa ta ƙarya da munafurci liyurdukum ko don su yadda da ku ya zama kun yadda da su ya zama shikenan in sun samu yaddan ku magana ta ƙare to ka ce musu wallahu Allah wa rasuluhu da manzonsa nawa kenan biyu wallahu Allah wa rasuluhu da manzonsa ga Allah ga manzo nawa kenan biyu haqqu to shi yafi cancantan ayyurduhu ku yadda da shi malam ku ji da Allah wallahu Allah da manzonsa kowa da ya da biyu ne
to a haku shi yafi cancantan an yi ruduhu ku yadda da shi to shi Allah ko manzon malam ku gane madayin da Allah ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ashe kenan wallahu wa rasuluhu a haku an yi ruduhu idan mutane sun zo wuri mun yi misali da namu nan duniya tukunna ga Allah ga manzo dai a gefe mu nan duniya idan mutun ya zo ana shiga layi sai ya zama shine farkon zuwa can sai ga wani na nawa dole a ce na biyu dan in ba da wannan din ba hali ai na biyu to sai aka zo taro za a shigar da mutane sai aka ce ina na daya na farko wai zai tashi na farkon dole na biyun ya dakata sai an gama da na daya in an fito sai a ce ina dole bayan wancan ya kammala to ku lura da hikiman wannan aya wanda ya fara zuwan nan idan za a dauki lamiri to shi za a miƙawa don haka Allah shine mai aikowa shine kira annabin ya nada shi shi yake aiko shi da Allah da manzon Allah kenan wa yafi dole saboda duk madayin da yake da shi nan da Allah ya martaba Allah ne ya nada shi wanda ya nada ka ya kira ka zo in nada ka yana sama da kai kuma dadin dadawa annabi Muhammadu shi yake bautawa duk Qur'ani zai gaya mana ashe Allah ba'a na biyu da shi Allah in yazo wani yazo Allah yana nan a wahdahu la sharika lahu dan uwa musulmi dan abinda yace shi Allah tabaraka wa ta'ala ai la yajanisuhu wa la yumathiluhu ahad ba gona ce idigamul mutajani sai ni ne ko adalla ko mi kuke faɗa wato Allah babu wani wanda yayi kusa yayi kama da shi inji Allah sannan babu wani wanda yake kama da shi don ya ce mana laisa kam ina kake hankalinka kuma a'udhu billahi karatu ga hankalin da magana zuwa wani ku ehe birsifa bismillahir rahmanir rahim laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir kun ji abin da Allah ya faɗa laisa kamithlihi shay'un babu wani abu ba kuma wani wanda yake kama da Allah yake misali da Allah shi kuma Allah bai misali da wani bai misali da kowa malam Allah yana nan a girman sa da wahdahu la sharika lahu to kuna riga da yace babu wani babu wanda zai misali da Allah babu wani abu da zai misali da Allah kuna gaban da annabawa annabawan za su misaltu da shi dole don haka da yazo wannan lamiri sai ya dauka sai ya maida shi kansa ai wallahu wa rasuluhu wallahu Allah ahaqqu an yuruduhu sannan annabi ya zama adafi wa rasuluhu ahaqqu an yuruduhu bayan Allah kuma to annabi Muhammad ya fi cancanta a yadda da shi yan uwa musulmi ashe kenan wannan lamiri na Allah ne ya koma zuwa ga Allah saboda shine mai aikan annabi shine dan aikan kuma ya yadda a wannan lamiri duk abin da annabi ya zo ya faɗa muku daga wajen shi ne wannan yadda ta tabbata tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama to ashe kenan dole ne mu nitse Qur'ani kuma mu gani a cikin Al-Qur'ani abubuwan da Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sannan aya ta biyu da take wakiltan waɗannan wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا نعم إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم يتمنى ما لهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا malam ku biyo mu wajen martaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin bai kasance bai kamata ga wani mu'mini daga cikin mu'minan duniya wala mu'minatin bai kasance bai kamata ba ga wata mu'mina daga cikin mu'minan duniya mata idza qada Allahu wa rasuluhu idan Allah da manzon sa nawa ne nan ma biyu zaka ce dole in
ya hukunta amran al'amari kun ga al'amari guda daya amma kuma a tasniya za a ce mutum biyu to Allah ba a tasniya da shi ga Allah wani yazo a ce yanzu su biyu ne Allah ya karkare da wannan wannan da yazo mala'ika ne ko annabi balle mutane rididi haka kam ko kuzar Allah ba za su je ba Allah yana nan a wahdahu la sharika lahu yana fada maka shine mai aikan manzon kuma ya iso da shi za ka umurnin guda daya ne abunda manzon Allah ya zo da shi to kuma shine Allah ya aiko da shi wannan ayoyi suna da kama da juna suna da alaka da juna ɗan uwa musulmi don haka annabi Muhammadu Allah ya kai shi martaban da bai kai wani annabi ba dukkan annabawa suna da daraja amma akwai kususiyan da Allah ya ba annabi Muhammadu tashin farko dai shi kadai aka taba aikowa a duniya gabacinsa da yammacinta da kudancinta da arewanta ko ina iya bangon duniya babu annabi da ya samu wannan sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ashe kenan annabi ba karamin martaba Allah ya masa ba to sai mu duba inji Allah ya sake cewa fi rasulutin nisa'i man yuti'ir rasula faqad ada'a Allah ya ce mana gaban man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza malam kunji daga sama fa daga wajensa ya aiko mala'ika da wannan sako a gaya wa musulmin duniya man yuti'ir rasula duk wanda ya bi wannan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama kaje ka fada wa annabi Muhammadu ya fada wa musulmin duniya a ce musu faqad ada'a Allah duk ya bi Allah gashi nan na aiko wanda ya bi shi ya bi ni wannan karamin daraja ne ɗan uwa musulmi ku dubi martaban da Allah ya dauka annabi Muhammadu shi Allah yau haka ɗan uwa musulmi ayyuhal ikhwatu wal akhawatu ya ku ɗan uwa musulmi maza da mata Allah tabaraka wa ta'ala yace mu lura هذا المقام الكريم مولود wannan matsayi mai daraja mai alfarma da Allah yawa annabi sallallahu alaihi wa sallama mu duba mu gani akwai hikima a ciki akwai mu'jiza a ciki yan uwa musulmi sannan kuma mun duba alqur'ani mun ga sunayen annabi babu wani annabi da yake da sunaye masu yawa a cikin alqur'ani kamar annabi Muhammad wannan ma daukaka ne mai bi masa sai dai ko annabi Musa shine mai 130 da wani abu 136 barakallahu gali wani masu qur'ani Musa ne mai 136 a cikin alqur'ani ya kare sufi Ibrahim wa Musa anan ya kare malam yace mana ko kai gaban baka samu ba kuma daga haka dangana da nasi inji malam ɗan uwa musulmi to annabi Muhammadu da inda aka kira shi Muhammadu da inda aka kira shi Ahmadu da inda aka kira shi annabiyu da Allah yake ce masa ya ayyuhan nabiyyu wa annabiyu da inda aka kira shi rasulu malam sai da aka samu suna 209 suna 209 babu annabi mai wannan suna idan sauran annabawan an hada musu da sunan su personal da Musa ko Haruna da inda aka kira su rasulan in an dabka da inda aka kira su annabiyu bai kai sunayen annabi Muhammadu yawa ba shi kadai ne wannan fintin kofi ɗan uwa musulmi ashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba karamin daraja Allah ya masa a duniya ba wanda ya masa gani gani wanda ya rena shi wanda ya walakanta shi wanda ya masa irgili wanda ya rena qur'anin sa wanda ya walakansa qur'anin sa wuta zai tafi inda ya tuba kawai kowaye ya taka annabi Muhammadu alqur'ani zai tafi wuta wannan kajita da kyau ba zai samu aljannan Allah ba a wannan tsayawa da Allah yawa annabi Muhammadu ya kare shi gaba da baya da ɗaukaka wallahi duk wanda ya masa reni ya rena ƙur'aninsa wallahi tallahi ba zai samu aljannan Allah ba don Allah ya ce duk wanda bai bi shi ba kafiri ne mu duk wanda ya ƙi littafinsa kafiri ne Allah baya wasa don haka ƴan uwa musulmi a kama ƙur'ani a daina zage-zage ba mu da kamansa a duniya mai son ya shiga aljanna wallahi tallahi sai ya biyo ta hanyar alƙur'ani saboda shi ne annabi ya zo da shi duk sauran abin da kake takama da shi wallahi tallahi ɗayan adabu suka rubuta shi a nan duniya kuma wallahi tallahi bayan mutuwan annabi sallallahu alaihi wasallama shi yasa ake nan na ƙarya ne nan na gaskiya ne nan na sahihi ne wannan da'ifi ne
idan da annabi wannan nan za a ce masa wannan mutunci na'am a ce wani bu na ƙarya ne wannan sahihi wannan da'ifi maganar annabi kuwa na'am amma da in an yi haka an rena annabi yan uwa musulmi to don haka sunayensa sunan da ya fara samu a duniya shine ahmadu saboda tun kafin a aiko shi annabi isa ya kira shi da wannan suna kuma a cikin qur'ani daga bakaran sa hannati shi kadai ne ahmadu gade bago ne yan uwa musulmi a cikin suratu abin safi Allah tabaaraka wa ta'ala yace wa idh qala isa ibn maryama wa idh qala isa ibn maryama ya bani isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrah na'am wa mubashshiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismihi ahmad shikenan ya isa wannan annabi mu annabi isa ne ya ambaci annabi muhammad ahmadu to abun bincike shi annabi isa a ina ya samu sunan nan ai sai mu ga kafi aure a ina ya samu shi ya kago masa ina ba annabi isa ne yaga dama ya samu masa suna ahmadu ba akwai inda ya samu labari a tafi at-taura a injila tashi yana nan yana nan kuma zakar nayi dinnan waye mai makabara da kiristocin nan idan ya kawo wannan suna yana fito da shi a cikin injila na annabi isa yana karanta ayar don haka annabi isa a wajen Allah ya samu wannan suna yazo da sigan wahayi dan uwa musulmi yace wa idh annabi muhammad ka tunawa mutanen ka lokacin da qala isa ibn maryama lokacin da annabi isa dan maryam yace ya bani isra'ila ya ku ayyan isra'ilu inni rasulullahi ilaikum ni manzon Allah ne zuwa gare ku idan kai bani isra'ila ne in annabi isa ya dawo sai ka koma cikin su in ku kai ba bani isra'ila bane to annabi isa ba manzon ka bane abinda Allah ya wajabta maka da shi kai imani da shi idan baka yi imani da annabi isa ba imanin ka ya rushe akalin ka da annabi isa kenan alaihi salam mu mutanen annabi muhammadu la nufarriqu baina ahadin minhum tsakanin annabawan Allah ba mu daukan wuri mu yadda wani duka Allah ya umurce mu yi imani da su annabi isa manzon Allah ne mai daraja yana daga cikin ulul azami manyan manyan annabawan Allah don haka Allah yace ya ku ƴaƴan bani isra'il ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba daya musaddiqan lima bayna yadayya kuma ni isa nazo ina mai gaskata abin da yake gaba gare ni ni isa nace at-taura gaskiya ne ni isa nace zabura gaskiya ce ni isa nace sufu ibrahim gaskiya ne madan da Allah ku ji annabi isa kuma wa mubashshiran bi rasulin amina taurati ko ni mai gaskata abin da ke gaba gare ni na taura wa mubashshiran kuma ni isa bani isra'ila ina mai muku albishir bi rasulin da wani manzo gagarimi nikratul litazim shanihi ance wani manzo ba walakance ci gagarimi mai daraja inji annabi isa alaihi salam yace ya'ati manzon zai zo muku min ba'dismuhu ahmadu bayana sunansa ahmadu inji annabi isa wannan shine suna da ya fara zuwa a cikin injila ta annabi isa alaihi salam shi kadai ne kuma a alqur'ani sai mu tafi wajen muhammadu ya zo a alqur'ani sau hudu inji alaran momi sura ta farko suratu ali imrana yace wa ma muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul yace mana mala fa imma ta'utilan qalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra allaha shay'an na'am wa sayajzi allahu ash-shakirin sunan muhammadu na farko alqur'ani kenan yace wa ma muhammadu annabi muhammadu ba sarki bane ba mala'ika bane ba wani attajiri bane da yazo muku a illa rasulun face manzo ne daga Allah sunan muhammadu na farko kenan to kuma yace min qablihi rusul ko na'am
قد خلت من قبله الرسل kuma kafin yazo dukkan annabawan da ya samu a duniya sun mutu babu wanda yake raye babu wanda yake raye har annabi Isa Allah ya kashe shi kafin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yazo ɗan uwa musulmi don haka yace menene afa in mata to yanzu ku musulmin duniya idan annabi Muhammad ya mutu mutuwa irin ta al'ada akan gadon sa aka ce ya rishi lafiya ya mutu aw qutila ko aka kashe shi a fagen daga to kudin in qalabtum ala aqabikum daga nan za ku koma kafircin ku ku ce kun ridi kun bar musulunci tunda annabi ya mutu malan kadi abinda Allah yake faɗa ɗan uwa musulmi ashe annabi Muhammadu dole a bi shi in kai musulmi ne hayyan wa mayyitan yana da rai ko bai da rai ɗan uwa musulmi don haka afa in mata aw qulam wa man yanqalib ala aqibai duk wanda ya fasa addinin musulunci ya rida ya koma kafirci don mutuwan annabi Muhammadu Allah ya ce da a faɗa masa falan yadurrallahi shay'a bai cutar Allah da komai Allah bai rugu ba inji Allah falan yadurrallahi amma wa sayajidillahu shakirin da sannu Allah zai sakan kama masu godiyar Allah masu ibada suna bauta wa Allah annabi yana da rai suna bauta wa Allah ba da mautihi ba ya mutu ma to Allah zai saka musu in kiyama tayi wa fi surati Muhammadin ko Allah ce wallazina akaba abinda ma kana Muhammadun ahzabi kenan malam Musa ma kana Muhammadun aba ahadin mir rijalikum yace mana malam walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin imana wa kana Allahu bikulli shay'in alim Allah ce ma kana Muhammadun aba ahadin annabi Muhammadu ba uban kowa bane da zai yi gadara a ce ga wani mutum ya shekara 30 ya shekara 40 ya karfi a ce ga dan annabi ya fito babu wannan mutumin a duniya malam kaji wani saddu zari'ati inda Allah ya kashe kar wani ya shirka kafin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kafin ƴaƴansa su mutu mazan nan duka Allah ya kashe su so tun suna kanana Allah ya karbe su ya bar masa wasu mata kamar kuna jin Fatima Zahara ko to irin wannan ya bar su mata ɗan uwa musu da ita da ɗan uwanta amma ba shi da wani ɗa namiji wanda zai fito a ce ga ɗan annabi Muhammadu ya fito ai kaga da wasu za su bauta masa yo Fatima ma duba ka gani mana Fatima din matar shi to ya aka ce ga wani gurzo ɗan gidan annabi Muhammadu malam akwai abin da Allah ya toshe a wurin ƴan uwa musulmi saboda Allah ya yana da ilimin komi yawwa shi yasa ya fito yace ka gargadi ƴan uwanka kawai annabi Muhammadu ba shi na ba sabo ka gargadi kowa da aiki da sakon nan naka a lahira ba za ka maganta masa komi ba ƴan uwa musulmi don haka Allah yace annabi Muhammadu bai kasance uban wani ba a cikin min rijalikum daga manyan mazajenku walakin sai shi rasulullahi manzon Allah ne dan aikan Allah kuma wa khataman nabiyina ko kace wa khatiman nabiyina shine cikamakon annabawa daga shi babu wani annabi da za a sake nadawa shi kuma daga shi babu wani annabi ko wani manzo da za a nada yazo bayan sa babu sabon annabi babu tsoho da zai dawo annabi Isa ya gama ya ce ga annabi Muhammadu ya zo ni na mutu na tafi na gama aiki na ba zai dawo ba kai mai jiran annabi Isa yau ma kai mutumin annabi Muhammadu ga Qur'anin ka a gaban ka wai ka tsaya wai annabi Isa zai dawo don ya daya maka mi na daya da shi ba balarabe ba ne alqur'ani balarabe ne kaga kenan yana buƙatar in ya dawo sai an koya masa alifun bawu don ya iya lugar larabci sannan ya san qur'anin nan ɗan uwa musulmi kuma ku kuka ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce law kana Musa wa Isa hayyan ma wasa'huma illa tibai wannan hadisi ne yana cikin manyan littafin ku kun ka ce annabi ya ce da annabi Musa da annabi Isa suna nan da rai to wannan hadisi me yake nunawa a rubutu yace da suna nan da rai su ma dole su sai dai su bi ni inji hadisin ko ina a cikin manyan littafin hadisan nan ku ji akwai wannan hadisin ɗan uwa musulmi ashe babu annabi tsoho ko tabo da zai da annabi shine cikamakin annabawa duk wanda ya fito
daga cikin mutane yace shi annabi ne kafiri ne duk wanda yazo daga cikin mutane yace shi manzo ne bayan annabi Muhammadu kafiri ne idan bai tuba ba zai samu aljannan Allah ba annabi Muhammadu ta kare Allah yace al-yawma akmaltu lakum dinakum na cika muku addinin ku annabi Muhammadu addinin musulunci shine addinin ku wa tamar kalimatu rabbika akwai inda yace kalimatu rabbika dukan su yace sidiqan wa adala kalmomin ubangijinka da yake so ya aiko wa annabawa yayi sun cika daga kan annabi sallallahu alaihi wasallama daga yanzu Allah ba zai sake magana da ko ta hanyar wahayi ko ta hanyar aika ko ta hanyar ba binda Allah zai bari sake tun daga annabi Allah bai sake magana da wani ba sallallahu alaihi wasallam tun daga annabi Allah bai sake magana da wani ba in za ka yi addini ga Qur'ani in ba za ka yi ba ka tafi dajinka Allah ya gama yace ga kuma littafi summa awrasana alkitaba alladhi tsafaina min kai ka gama ka mutu qur'ani mu Allah mu za mu zabi wasu mu gadar musu qur'ani saboda Allah yayi alƙawari qur'ani sai ya dangana da tashin kiyama daga jilun ba'da jilin wannan su mutu wannan su karba qur'ani sai ya je tashin kiyama yan uwa musulmi ashe wannan ga sunan muhammadu nabiyyu asatul azabi wa fi surati muhammadin walladhina amanu wa amilus salihati walladhina amanu وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم ga mai neman taimako ku jefa wannan addinin namu ku jefa kudi amfani ku gidan ku zo ku ji wa'azi kuma ku yi sadaka don kowa ya amfani kansa in kiyama ta yi ɗan uwa musulmi Allah tabaraka wa ta'ala yace wallazina amanu wadanda suka yi imani wa amilus salihati suka aikata ayyuka na ƙwarai dadin dadawa wa amanu suka yi imani bima nuzila da abin nan da aka saukar ala muhammadin akan annabi muhammadu mi kenan qur'ani suka yi imani da shi Allah yace wayannan kaffara anhum sayyi'ati wa huwa al-haqqu suka yadda wa huwa al-haqqu shine gaskiya wayannan min rabbihim daga ubangijinsu yace kaffara anhum sayyi'atihim Allah ya yake musu dukkan laifukansu malam kuji don haka sai a tuba a istighfari a kama aiki malam sai dai aljanna wa fi suratul fatahi Allah yace muhammadur rasulullah muhammadur rasulullah imana والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود yace mana dalika mathaluhum fit tawrah wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shada'ahu fa azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu adh-dhurra liyaghiza bihimul kuffar yace mana mala wa'adallahu alladhina amanu وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما نعم الله تبارك وتعالى يتيمنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم الأنجالي سنتي شيني نكر شيني محمد قدافر سنتي محمد رسول الله النبي محمد من زم الله daga yanzu Muhammadu ne amma rasulullahi idan Allah bai naɗa shi da wannan ba to yana nan a Muhammadun sa birnin Makka don da ma kafin a aiko shi ma an sa masa suna Muhammadu kuma suna Muhammadun nan wato wannan da kuka gan shi wato suna ne shi ma ismu alamin ne shi ma kansa annabi Muhammadu ismu alamin amma min usulin arabi yataqabbalu al-i'raba shi Muhammadu sunan alam ne na namiji kuma yana karɓar li'irabi ba sauran alamomi ne da ba sa karɓar li'irabi ba irin su Ibrahim irin su Ishaqa irin su baka taba ganin su da Kisra ba a cikin Qur'ani haka ne walala baka taba ganin amma annabi Muhammadu fa kana iya cewa ala Muhammadin da ta tazo
muhammadun rasulullah akwai inda zai muhammadan dum annabi muhammadu yana dauka yan uwa musulmi kuma min asma'i sigatil mubalaga yana daga cikin sunaye sigatul mubalaga wanda suka kai kurewa wajen isa annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama saboda daga cikin sa za a samu ahmadullah za a samu fi'ili yan uwa musulmi ahmadullah sannan a ce muhammadu babu daga yabo ne aka kago sunan sa shi ma in kun bi akwai hikima a ciki daga yabo ne don annabi isa da yazo yace ahmadu sai da aka sa masa alifu tafdili ahmadu wanda yafi kowa yabo wanda yafi kowa samun yabo amma daga Allah wannan suna na Muhammadu ɗan uwa musulmi ashe kenan wannan suna na annabi Muhammadu ba wasa bane kuma duk wani Muhammadu a duniya gabar da yamma kudu da arewa kai in sararin samaniya akwai wanda aka rada masa suna Muhammadu asalin sa daga sunan annabi Muhammadu sunan annabi Muhammadu kwanan nan kuna gani ana ta rigima a Kano ko an ce wane ne yayi shumfuda kafir aka rubuta Muhammadu aka rubuta sauran sunan shi a jiki ya je ya gaban sa yana takawa a wanda abu takabbiranci ne ka taka sunan annabi Muhammadu ka taka sunan annabi Muhammadu a ina annabi Muhammadu ba a taka sunan sa ko a hanya ka gani Muhammadu a rubuce a yashi da ya ka dauke shi idan kai musulmi ne balle ka sa takalmi ka taka ai naga wani yana nasiha ya sako hoton Muhammadu Ali dan damben da ni naga bidiyon sa yana cewa Muhammadu Ali dan Amurka gwanin damben nan na duniya kaga ba musulmi bane ana nan Muhammadu ina zuwa kafin ya musulunta ya sunan sa kun ga ba musulmi bane amma tafiya ta kai Muhammadu Ali sai ya musulunta har ga gani kasusuwan sa bidiyoyin sa wanda yake aikin haji da shi da Michael Tyson duk kuna gani su aikin haji duk Allah ya taimake su musulunta wasu rike musulunci da gaske suna taimakon musulunci da dukiyar da Allah ya ba su sun kafa abin da irin gidauniyoyin nan na taimakawa gadiyayyu da musulmin duniya marasa ƙarfi Muhammadu Ali kuna ga mai wannan bidiyon da na gani yace an zo Amurka za a girmama shi sai aka kafir da sunan sa irin inda manya suke taka wannan sai aka shimfiɗa don shi da yazo an shigo da shi sai ya ga Muhammadu Ali sai ya dakata aka ce ai kai aka shimfiɗa yace ai wannan ba isa ya taka shi ba aja ai wannan sunan ka ne yace a ba sunana bane ba sunana bane ni na samo sunan ne daga mai sunan ba dai ta an ce bai taka kafa din ba sai ya zaga Muhammadu Ali to amma yaya musulmi zai sa annabi Muhammadu a gaban sa ya taka wai a ce suna ne wai ai sunan sa ai na samo sunan ya binciki tarihi saboda mi aka sa masa sunan saboda annabi Muhammad annabi Muhammad bai karban wulakanci dare ni dan uwa musulmi yanzu sai ka ridda wanda aka ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi muna nan da cikin suratan annabi ya zo a wajen zamu zo kanta Allah ya ce ko annabi magana yake kar ku kuskura ku daga muryanku sama da annabi a sanadiyan annabi na magana ku daga murya sama da shi aikin da kuka yi ma zai rushe gaba daya magana annabi Muhammadu ba zai tabu ba wanda ya taba shi ne zai tabu ya kwana ciki yan uwa musulmi Allah ubangiji ya gaje mu aina muka karanta yanzu Muhammadu rasulullah mun gama ta ko yace Muhammadu rasulullah wannan sunan Muhammadu na fudu ya kare yanzu za a shiga sunan inda aka kira sa annabi kuma mun je muku sunaye 209 annabi Muhammadu yake da su ba a samu wani annabi da yake da waɗannan suna a cikin Qur'ani ɗan uwa musulmi don haka kenan ɗan uwa musulmi annabi Muhammadu ya kere sa'a ɗan uwa musulmi Allah ya ce sai kalma ta annabi Muhammadu annabiyu
tana da 31 a cikin alqur'ani wa fi suratul ma'ida Allah ya ce law menene law kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wa ma unzila ilayhi mattakhadhum awliya yace mana walakinna katiran minhum fasiqun wa law kanu da sun kasance mutane yu'minuna billahi suna imani da Allah war rasuli ko suna imani wan nabiyyi suna imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna imani da Allah wan nabiyyi suna imani da annabi wannan shine suna na farko wanda aka kira shi annabiyu dan uwa musulmi Allah yace suna imani na gaskiya wa ma unzila ilaihi da abunda aka saukar masa din nan bi kenan madan kun ji qur'ani Allah ya ce mattakhazuhum awliya da ba su riki kafire masoya ba da ba su riki munafikai suna hulɗa da su ba inji Allah tabaraka wa ta'ala kun ji a inda Allah ya kira annabiyu na farko ɗan uwa musulmi Allah ya ce walakinna katiran minhum fasiqun sai dai mafi yawan su fasikai ne masu rena annabi Muhammadu masu takakka fasikai ne inji Allah wa fi suratul a'raf alladhina yattabi'una ar-rasula na'am الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة مالام كنا ديدي النبي محمد كنا يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث نعم ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون kar ku wuce ni kar mu wuce ku yo ko ba ka son ku san annabi Muhammadu ne yan uwa musulmi ku ji annabin namu da muke bi asal lalle ba karamin mutum muke bi ba yan uwa musulmi Allah ya ce alladhina wa'anda yattabi'una ar-rasula suke bin manzon nan annabi Muhammadu annabiya mun shigo annabiya kenan fa ma annabin nan menene al-ummi alladhi wannan ummi kafin qur'ani yazo annabi muhammadu ummi ne ma kunta tadri mal kitabu kafin qur'ani yazo annabi mu baka son littafin alqur'ani na addini ba baka son kuma imani ba sai da qur'ani yazo amma da qur'ani yazo annabi muhammadu ya futa ummiyanci ya san alqur'ani Allah ya daga shi yana da ilimi har ma yana ce wala inittaba'ata ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka wala inittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-'ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir kun ji abin da Allah ya ce masa annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya ce wala inittaba'ta ahwa'ahum idan ka bi son zuciyar yahudu da nasara ba'da alladhi ja'aka bayan abin da yazo maka minal ilmi na ilmin nan alqur'ani yanzu annabi muhammadu ya futa ummiyanci ya samu littafin addini ya san imani ya san alqur'ani yanzu shi ba ummi bane ilmi ya zo masa dama ma'anan ummi wanda yake wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amaniya wa innahum illa yazunnun gara mu fede ummiyancin ma don ku hayan suna jingina masa shi wa minhum daga cikin su ummiyuna akwai tantakariyan jahilai wanda ba su la ya'lamuna al-kitaba wa sallitafi ba ashe rashin sanin littafi shine ummiyanci annabi muhammadu ya fita daga ummiyanci yanzu ilimi ya zo masa dan uwa musulmi wannan annabi al-ummiya wannan al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati kun ji na rage ma wa'anda yahudu da nasara suke samun sunan sa ba a baki ba maktuban a rubuce indahum a wajen su fi tawrati a cikin littafin at-taura wal injil da littafin injila malam kun ji sunan annabi muhammadu yana na rubuce a cikin at-taura
yana nan rubuci a cikin injila inji Allah tabaraka wa ta'ala yace ya'muruhum bil ma'ruf ko kuma yana umurtan su da ayyuka na alheri na addinin musulunci wa yanhahum anil munkari annabi yazo yana dukkan aiki marar kyau inji Allah tabaraka wa ta'ala wa minene wa yuhillu lahum at-tayyibati kuma yazo ya halatta musu abubuwa masu tsarki masu tsafta halaliya wa yuharrimu alayhim al-khaba'itha annabi yazo ya haranta musu dukkan kadarcencin abu dukkan kadarcece dan uwa musulmi ba za ka ci biri ba ba za ka ci kare ba kazami ne khaba'is ne ba wai sai annabi ya kama suna ba kaje kai in kaga kashi ba kazami bane je ka ci shikenan amma qur'ani duk abun da yazo mai alaman kazanta al-qur'ani ya hana annabi muhammadu yazo ya haramta shi wa idaw anhum ithrahum wal aghlal allati ka kuma yazo yana yafe musu sai Allah ya yafe musu daurin kukuma da an haranta musu kaza da an haranta musu kaza yanzu annabi muhammadu an aiko shi da musulunci ya ce an sauke musu wannan dama dokan talala aka ba su dan uwa musulmi to kun ji annabiyya wa'annan da muke ciki sannan Allah tabaaraka wa ta'ala wa fi surati al-araf aidan Allah yace qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku as-samawati wal ardh na'am la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit sai kaga ba malam Musa aaminu billahi wa rasulihi nabiyyin الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون مالن كنا جي الله يتي قل النبي كغايا موسى صلى الله عليه وسلم يا ايها الناس يا كو متانين دنيا inni rasulullahi ilaykum ni manzo Allah ne zuwa gare ku kuma jami'an baki daya kwata gabar da yamma kudu da arewa malan annabi yace ni annabin ku ne ni manzon ku ne babu inda annabi ya rage duka duniya dan uwa musulmi yace jami'an nilladhi lahu mulku samawati wal ardh gaba dayan ku ga baki daya inji annabi sallallahu alaihi wasallama yace alladhi jami'an baki daya alladhi lahu mulku samawati shi manzon Allah Allah shine lahu mulku samawati wal ardh shine mulkin samai da mulkin kasai yake hanunsa shi yayi su bayin sa ne mallakan sa ne la ilaha illa huwa sama da kasa gabar da yamma kudu da arewa babu mai tsara doka ai ko a bari haram ko halal illa huwa sai dai shi yuhi shike rayarwa duk wanda kaga yana yawo Allah ya bar shi yana yawo wayumitu shike kashe duk wanda kaga an kashi basha maro Allah ne ya kashe shi inji Allah ta fa aminu billahi kawai ku yi imani da Allah wa rasulihi da wannan manzon nasa wanda bai imani da Allah ya bai imani an bar shi a baya ɗan uwa musulmi Allah ya ce annabiyul ummi annabin nan ummi Qur'ani yazo ya same shi yana ummi alladhi yu'minu billahi yurbihi ko yu'minu billahi wanda yake imani da Allah annabi ya imani da Allah wa kalimatihi annabi ya imani da kalmomin Allah na alqur'ani da aka bashi gaba daya dan uwa musulmi yace menene wattabi'uhu madha ku bi shi in kun bi shi ba ku bi banza ba kun bi mutum mai wanda yake ba mai darajar sa a duniya wattabi'uhu madha ku bi shi yace la'allakum tahtadun babu shakka za ku hau kan shiriya sai wanda ya bi annabi yake kan shiriya dan uwa musulmi wa fi suratul anfali Allah yace ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin ya ayyuhan nabiyyu ya ayyuhan nabiyyu annabiyyu annabiyyu kenan dan uwa musulmi Allah yace ya ayyuhan nabiyyu malam ku ji daukaka ya kai wannan annabi mai daraja shi fa yana da shi amma ku je madayin da Allah yake ba shi yace harbukallahu damuwan da ka shiga kafirai sun taso za su kashe ka ka bi ina ne an tsungume ka kai hakuri hasbukallahu Allah ya ishe ka wallahi ya azimuka Allah zai kare ka daga dukkan sharri na mutane sai ka isar da aikan nan malam ya je ya kukan ya je Allah yana kukutar da shi ba a kashe shi ba har ya zo ya resu a gida he da isar da sakonsa sannan Allah ya karbi ransa yan uwa musulmi yace to harbukallahu Allah ya ishe ka wa banittaba'aka minal mu'minina Allah yace ya isa mu'minin da suke binka da kai da mu'mininka dunna isar muku inji Allah tabaaraka wa ta'ala ashe kenan annabi muhammadu ba karmin daukaka ne da shi ba yace ya ayyuhan nabiyyu harbil mu'minina
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. يا إسلام يتي يا أيها النبي يا كيوان النبي محمد صلى الله عليه وسلم حرض المؤمنين كقدي تدموا من على القتال أكن ياجي وأقوى من شهادة في الجنة إما النصر وإما الشهادة ko ya samu nasara ko yayi shahada ya tafi aljanna ka kodaitar da su inda mai so ya bi ka yaki amma asalin yakin yace la tukallafu illa nafsaka la tukallafu nafsaka waqatil fi sabilillah waqatil fi sabilillah illa nafsaka wa haridil mu'minin sallahu an yakuffa sallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru imana wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila ana ban ji kan baka son gindile nan malam Musa ko yace fa qatil fi sabilillah annabi tafi kai yaki domin daukaka kalmar Allah la tukallahu ba daurawa ko yakin nan ba illa nafsaka sai kai tab malam kaji ko shi kade wai to kana ga idan ya tafi shi ya tinkari arnan nan idan amma tuntaka na dan adam zai iya da su ba zai iya ba amma Allah ya ce hasbuka la Allah ya ishe ka wa kafa Allahu almu'minina alqital wai kada mai mamaki yayi mamaki annabi ya tafi Allah ya ce dukkan mu'mine ma in sun zauna a gida ni Allah kadai na isa ne yaki to balle ma an samu annabi Muhammad ya je kai kadai aka tilasta amma wa harrinil mu'minina ka kodaitar da mu'mine ko da mai son ya samu aljanna ya bi ka ɗan uwa musulmi to shine Allah yake faɗa masa anan yace menene ya ayyuhan nabiy hasbuka Allah wa man tabi'aka minal mu'minin yace ya ayyuhan nabiy ya kai annabi haridil mu'minina alal qital ka kodaitar da mu'mine dai akan tafiya yakin nan ko suna son shahada aljanna ce za a samu inji Allah tabaraka wa ta'ala Allah yace tabaraka wa ta'ala yace ya ayyuhan nabiy qul liman fi aydikum min al-qasara ya ayyuhan nabiy qul liman fi aydikum min al-asra يعلم الله في قلوبكم خيرا يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم يتي يا أيها النبي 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 قل لمن في أيديكم من الأسرى النبي كغيا وين ده suke hannunku min al-asara na firsunonin yaki da kuka kamo mala an yaki har an samu ganima ga firsunonin yaki bai an kamo su ka fada musu yadda in ya'lamillahu fi qulubikum khaira idan Allah ya san akwai alheri a cikin zukatan ku kuka mu min yutikum khairan to Allah zai ba ku alkhairi mimma ukiza minkum daga abinda aka karba a hannunku na fansa kowa ya fanshi kansa ya tafi dama an ce masa imaman nan ba'adu imma fida'an annabi Allah yace ya bashi zabi ko dai kace ku tafi na yanta ku sadaka ko kofo na an yanta ku wa imma fida'an ko ka karbi fansa ai aikin musulunci da wannan kudi Allah ya bashi zabi to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan Allah ya san akwai alkhairi a cikin zukatanku yutukun khairan zai ba ku alkhairi da yafi wannan imma ukhila minkum fiye da abinda aka karba na fansa a wajenku inji Allah tabaraka wa ta'ala kuma wa yaghfir lakum dhunubakum ya gafarta muku dhunubanku in kun yi imani kun kama aiki Allah zai biya ku abin da yafi wannan inji annabi sallallahu alaihi wa sallama sannan yace wa fi surati tauba Allah yace wa minhumul ladina yuduna nabiyya wa minhumul ladina yuduna nabiyya wa yaquluna huwa udhun yace mana qul udhunu khairul lakum yu'minu billah وَيُؤْمِنُ لِلْمُؤْمِنِينَ وَرَحْمَةٌ لِلَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ نعم so dai anan kai mutun da ka daya ayan ba san da eh yana yata ai wanda nake so ya samu a ciki wa minhum alladhina yuduna an-nabiyya daga cikin su munafiqai akwai masu cutar da annabi su cutar da shi ya san kuma an cutar da shi wa yaquluna suna sa masa suna wa huwa udun annabi shine kunne ga kunnen can sun yi abu baya nan amma ga aya ta sauko tana fadan abu sai wannan kunne ne sai ce ga kunnen nan malam ku ji izgilanci
wa quluna huwa udhun Allah yace kul ka ga ya musu Allah ya ji yace ka ce udhun khairil lakum kunnin alheri ne gare ku inda za ku zo hudi shi domin zai sanda din za ku shiga aljanna ba za ku shiga wuta bai zama alherin su ba inji Allah tabaaraka wa ta'ala khairul lakum domin shi yu'minu billahi annabi muhammad yana imani da Allah wa yu'minu lil mu'mini kuma na yadda da dukkan mu'minai bai gaba da su bai bakin ciki da su inji Allah tabaaraka wa ta'ala kaji annabiyu anan Allah yace ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina ya ayyuhan نبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير كاسن توبة تاكرا النبي النبي ديوة اتكنت ينقوى مسلمي Allah yace ya ayyuhan nabiyyu ya kai wannan annabi mai daraja jahidil kuffara ka yaki kafirai wal munafiqin da munafiqai wa galuzu alaihim ka kaurara akan su in an haduwa yaki banda wasa annabi wa ma'awahum jahannam makomansu wuta ne wa bisal masir tirda makoma a ce wuta inji Allah tabaaraka wa ta'ala Allah yace ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu malam musa ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي القربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم الله يتي يا أيها النبي ما كان للنبي bai kasance ga wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama walladina amanu da wanda suka yi imani tare da shi ay yastaghfiru lil mushrikina idan mushrikai sun mutu su ce Allah ka gafarta wa mushrikan nan bai dace ba don mushriki abokin fadan Allah ne yana jin haushin sa yana so ya kama shi ya nuna masa shi Allah ne don mushriki baya shiga aljanna Allah ya riga ya rufe kofa to Allah yace bai dace ga annabi da wanda suka yi imani da shi ba su zo suna neman gafara a mushrikai min bada mata bayyana lahum annahum asa bayan walau kanu uli qurba ko da iyayensu ne ko da ƴan uwansu ne bai kamata su nema musu ba in dai sun mutu a shirka su yi irin na annabi Ibrahim falamma tabayyana lahu annahu adu lillahi annabi Ibrahim yace baba ba ruwana da kai kai abokin gaban Allah ne mai tafiya wuta na rabu da kai shi yasa Allah ya ce mun koyi da annabi Ibrahim a wannan to annabi Muhammadu bai dace da shi da masu bin sa ba su nema wa mushrikai gafara a wajen Allah walau kanu uli qurba ko da ba abuta kusacin su ne inji Allah tabaaraka wa ta'ala to ku ji daga tauba yanzu muke ko malan gali anan tauba ne ko yanzu muna tauba to ku ji annabiyu malan ya dallaka suratu yunusa ya dallaka suratu ruhudu ya dallaka yusuf ya dallaka ra'ad ya dallaka ibrahim ya dallaka hijri ya dallaka nahali ya dallaka isra'i ya dallaka kahfi ya dallaka maryam ya dallaka daha laqad taballahu ko ba yi shi ba ya dallaka abina haji ya dallaka nur ya dallaka furqan ya dallaka shu'ara'i ya dallaka namli ya dallaka qasasi ko ya dallaka amkabuti ya dallaka rum ya dallaka luqmanu ne kowa ya dallaka luqmanu ya dallaka sajadati sai ya sauko a azabi duk wayannan surori babu annabiyu a ciki dan uwa musulmi malam kuji ya tafi sai ya sauko duk wayannan surori annabiyu sai ya dallaka su babu sunan annabiyu a cikin su ɗan uwa musulmi wace take kace ya saura laqad taba to je kamalan Musa laqad taba Allahu 'alan nabiyyi wal muhajirin na'am wal bashi ana mai ishe ne ai laqad taba nabiyyu nake so laqad taba nabiyyu a tauban ne kenan daga tauban nan ya dala laqad taba Allahu Allah ya karbi tuba 'alan nabiyyi akan annabi Muhammad to aka dole mu nemi tuba wajen Allah Allah ya karbi tuba alan nabi akan annabi Muhammad ya gafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara Allah ya gafarta maka laifin da kai in kai wa ma ta'akkara nan gaba ma in zaka yi laifi bisa kurkure na yafe maka annabi Muhammad kenan ƴan uwa musulmi Allah ya gafarta maka ƴan uwa musulmi Allah ya karbi tuban annabi Muhammad
والمنينه والمهاجرين والانصاري الله يا كبي توبان مهاجري da suka yi hijira suka koma Madina suka bi annabi Muhammad Allah ya kabi tuban ansari da suka taimaki masu hijira annabi Muhammad Allah ya kabi tuban sa kaga annabiyu ana to daga nan sai tsallaka wayancan surori gaba daya ya sauka a azabi idan Allah ya kai mu sati mai zuwa cikin suratul azabi zamu sauka sai mun kare sa muku annabiyun nan koda kun koshi sai mun kare sa muku shi sannan mu zo mu ambaci inda Allah ya kira shi rasul shi ma sai mun gama koda kun koshi yan uwa musulmi don haka don musulmi su gane waye annabi Muhammad miye mukamin sa a wajen Allah a daina wasa da shi a daina takalan sa a daina dauko abubuwa yaye yaye ana maka masa a ce nan ƙarya ne nan gaskiya ne nan sahihi ne nan ba sahihi ba kai zaka yadda a ce na annabin ka ne ga qur'ani da yazo da shi don haka musulmi ku kama qur'ani ku kama alqur'ani shine zaku tafi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daidai wa daida har zuwa ga Allah dan uwa musulmi abinda muka fassara da kukuri Allah ya gafarta mana abinda muka fada daidai ne da ku masu sauraro duk inda kuke a duniya Allah ya tara mu a cikin lada ya bamu ikon aiki da shi Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu ya gafarta dukkan sauran yan uwa musulmi Allah muna roƙonka wannan ƙasa mu ta Najeriya Allah ubangiji ka yaye mana wannan bala'uka da kame kame da shekashi Allah ka yaye mana Allah ka kawo na kwanciyar hankali da lumana wannan tsadan abinci da rashin kudi da rashin jiniki da yaya Allah ka dauke ka kawo mana walwalan arziki da wadata yan kasuwan mu Allah ya kara bunkasawa albarka alqur'ani Allah ka samu gama lafiya haka dan kasashe makotan mu irin su Niger muna addu'a da alkhairi Allah ubangiji ya saukaru da alkhairi ya kare dukkan fitina rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana وقنا عذاب النار وعفو عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ما شاء الله آمين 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 Hey.